dai wayo na nake ce. Aradu ni dai wayo na nake ce. Assalamu alaikum dan fillo. Wa alaikum salam. Barka da garin ya aiki. Gari alhamdulillah. Ya jin daɗi ya iyalai. Aradun Allah mutumin nan kai kuɗi. Aradun Allah kai kuɗi. Da gaske? Tumbi gaba. Wallahi Niger na je. Tumbin gaba. Niger na je bilan Niger. Kwata ka daina zuwa ma dan bawdu wanda kai kama mun a wajen tumakan nan. Ka daina zuwa kana kama mun. Sarki. Sarki. Samu gurin zama mana a kawo ma nono. Kura da nono. Hawwa. Wallahi. Dan fillo. Na'am. Wai baka san me yake faruwa ba? Wallahi Allah ban san me. Wai a waccan rijiyar. Wai in naje shan ruwa yanzu yana gardi. Wani tashi. Wai me yake faruwa a cikin waccan rijiyar? Akwai wani dan burni da ya zo cikin garin nan. Nan ƙauyen naku? Da ya zo cikin garin nan shi bai da gurin da ya wuce zo ya kashi da fari sai a cikin gurin can. A nan wuraren abun da yake kenan yanzu dai bari in je ka rike mun sanda ka kula min da tumaki zan je in kawo ma fura da nono ka sha kai yawa abun da zai Kai! Lafiya malam? Wani kake mana kashi a nan? Ni ba kashi nake ba. Uban me kake? Wala ba kashi nake. Miƙe don ubanka. Wala ba kashi nake. Miƙe na ce ba.